Tafiyata na ga ƙauna, ni na ga rashin mutunci, har idanuna ya buɗe a karatun duniya. Tafiyata na ga ƙauna, ni na ga rashin mutunci, har idanuna ya buɗe a karatun duniya. To, Allahu Akbar. Kai. To ni kamata ya cika ga Sahara in samu in rero ta waƙa mai kyau, amma ba waƙa da a yi rawa ba. Bari a rero karatun Alƙur'ani mai girma. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قول الله تعالى في سورة النحل. أتكلم سورة النحل الله سبحانه وتعالى يتشوى والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. الله سبحانه وتعالى يتشوى ya halitta mana ababen hawa na more rayuwa kamar raƙumi, doki da kuma jaki. Allah ya ce domin mu hau mu yi kwalliya a samansu. Za ka ga gada sarki in ya kai sarki in ya yi kwalliya sai ya hau abin hawa, amma doki in ma jaki in ma raƙumi. To Allah ya ce kuma wa ya khluqu ma la ta'lamun, kuma zai halarci abin da mu ba mu sani ba. Wasu malamai sun fassara su da cewa wanga abubuwan hawa na zamani da aka yanzu ire-iren su mota, mashin, keke, jirgin sama, jirgin ƙasa da sauransu. Wallahu ta'ala a'lam. Jama'a mu gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana ni'ima ta abin hawa. Alhamdulillah rabbil alamin. Wata aya kuma hallau da cikin sautin Nahl Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشرق الأنفس إن ربكم لرعوف رحيم. الله سبحانه وتعالى يقول سوى أبو هوا رسالة أمي دوكي وتحمل أثقالكم كم كنا دوكا كاي كنوهنكو kamar buhun hatsi, buhun masara, buhun dabino, alkama, wake, gero, dawa da sauransu. Allah ya ce kuna ɗauka kakinku na nauyi ila baladin zuwa ga wani gari can, garin mai nisa. Wata hamil afaqalakum ila baladin lam takunu balighihi, wanda inda ba dan da waɗannan abubuwan hawan ba, irin su raƙumin nan, irin su dokin nan, irin su jakin nan, irin su mota, jirgin sama, jirgin ruwa da sauransu, ba za ku iya ɗauka wannan kaki na ku kai zuwa ga wani gari mai nisa ba, illa bi shirqil anfus, face dai sai kun sha tsananin wahala. To sannan ku samu ku kai wannan kan naku inda ake so. Amma Allah sai ya sauƙa muku ga abin hawa. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah Musa ke ce ma yaran shi atina ghada'ana laqad laqina min safarina hadha nasaba. Allahu akbar. Malam balaguro akwai wahala. Shi yasa Allah ta sa mai balaguro ci ana bayar zakka duk duke shi da arzikin shi kuma waye shi ana taimaka mishi. Yawwa alhamdulillah. Ana faɗa sai ga nasara. Jama'a ga mara ƙumi yanzu kuna ga mara ƙumi. Na yi kura zama da mara ƙumi. Me gida barka ne? Muna lahiya. Nan tsakanin mu da kula ko nisa? Ba nisa. To mun gode. Yawwa na gama da su ga ƙarata biyu ga mai moto nan mai moto ya taho mai moto shi ma Allah ya kawo shi da zuciya jama'a yanzu a gashe ku Allah kare sannunku kai minti 20 da wani abu
sai da na ga mai raƙumi kuma na ga mai moto ya wuce ya goyi wani ba da mai tsaya ɗauke ni saboda wurin akwai wahala. Alhamdulillah rabbil alamin. Annabi Musa yake cewa rabbi bima anzalta ilayya min khairin faqir. A lokacin da annabi Musa ya zo ya iske ana haɗa tsakanin ɗan uwan shi da wanda ba ɗan uwan shi ba ɗan ƙabila shi, sai ya so ya taimaka ma ɗan uwan nashi sai ya mu wancan ƙulli. Fa wakadahu Musa faqada alai, sai ce qala hada min amali shaytan. Duka ina kawo ɗanga ayoyin ne saboda ina shan wahala cikin balaguran da nake wallahi. Ƙasa nake taya ƙwarai ga balaguro ga sauransu. Yawwa a lokacin da annabi Musa ya juyo ya taho ya fuskanto Madiyana, ya ce walan ma wara da ma a Madiyana. To haka duka cikin ayyuka ne na balaguro, nau'i ne ma kawai na azaba gaskiya amma ba mai yawa ba, saboda balaguro ƙasa cikin ta ƙasa ga dare ga ba ruwa da sauransu, to akwai wahala. To yan uwa kuna da gani ku taya mu da addu'a. Walaqad wasalna insha Allah ta'ala za mu isa. To masha Allah, assalamu alaikum wa rahmatullah.